Kaga sai wani tafiya kake kaɗan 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 ka kafa mu je mana. Wai ki duk wannan tafiyar da muke rai nan ina ma za mu je yanzu. Ko baka san inda zamu je ba? A to ina san inda za mu je zan tambaye ki. Yo wannan titin bakonka ne? Majalisa kuma na? Majalisa. Kwarai. Dawa duk wannan tafiyar da ki ta ce mun mu fito je gidan wata kawai gidan majalisa ce dama za ki je. To me kake so ka ce? Wai ke manta kake ke mata aure ce ne? To kusan in ce haka na kan manta sai in ba ka tuna min ba saboda ka riga ka firgita ni. Ka juya min lissafi kwakwalwata ni ta juya ba ma fahimta komai fa yanzu. Shi yasa kike cewa mu je majalisa. Kwarai ma ko saboda idan ka zaba na ga tafi maka dadi akan gida. To gara ni da abin da zai faranta maka rai ina tare da shi. Saboda haka ka wuce mu tafi. Ke ni ba wata majalisa da zan ci. Na miki magana baki jiki. Kaga. Wai ina zaka ji kake shirin juya? Komawa zan inda. Ka koma ina? Ka wuce mu tafi. Ba ho zan je ba. Ita Ka san Allah kan ma ka fara juya. Ka wuce kuma mu tafi. Wasu a majalisa ne. Abokanka ne mana da matansu. Wake yanzu ko tausayi na baki ji ne? Matan su dai zuwa ke kika kawo su ke Insha ma. Allah kuma je ka sha kallo. To wallahi in kika ce kika matsa za mu je Allah zan iya rabuwa da ki. Allah ya sare. Ni yanzu fa wannan abin na kai na ban tsoro. Saki dai ko? Saki na zaka idan na je majalisa. Da ni sakin kake burgita ni. Amma ni yanzu shirye nake tsaf. Ka san me? Ga shawara. Ai a majalisar ma sakin sai ya fi daɗi. Kaga komai ayi shi gaban shedu ya fi. Ga abokanka ga matansu. Waje gaban su ka bani takarda ta. Ai ba wani abu bane ba. Wai ke wani shedani ne yake kanki? Irin shedani da ta aure ka. To ina gani ma dan wanta ne a auren shedan. Saboda haka ka wuce mu tafi. Mu je.